kasance tare da Annur TV. ذا كرسي بنتي شهد Wannan ita ce kujerar ɗiyata معاغة. Shahad. وهي بنتي شهد Wannan kuma ita ce ɗiyata معاغة. Shahad. Tana da ciwon nakasa a وهي jikinta. بنتي نيرمين Wannan kuma ita ce ɗiyata صغيرة. Narmin. أصغر شيء Ita ce عندي ƙaramar ɗiyata. وهي هيك عايشين هي خيمتنا Wannan kuma shine tantin da وهذا muke rayuwa هيك. gaba ɗayanmu a ciki. هذا هيك مطبخنا Wannan shine kicin ɗinmu مطبخنا da kuma ɗakin kwanciyarmu. هون بننام Yayin da nan kuma muke هون bacci. نفرش أنا وبناتي وبننام Muna bacci nan gaba ɗayanmu Hai, akan hon, waɗannan hattin katifu. hurab. Muna aje kuma kayayyakinmu a nan ciki. هاي بنتي قمر Wannan ita ce ɗayar ɗiyata Qamar. هاي عيشتنا Wannan ita ce rayuwarmu. الحمد لله Mun gode ma Allah, alhamdulillah. نحن من حلب Mun zo ne daga birnin Aleppo na Siriya. استشهد جوزي An kashe mijina, shi yasa na taho da yarana nan. بدي أحسب الليل وأحسب Kullum ina النهار. tunani akan halin da za mu kasance a ciki. تغير كتير شغلات أنا ما كنت شايلتهم هلا أنا شلتهم Ba ni da hanyoyin taimaka ma yarana kafin yanzu zuwa girmansu. Na yi ƙoƙarin samun kuɗi domin in taimaka musu. Ina da ɗiya mai nakasa, abin akwai wahala sosai. Ba mu da wadataccen ruwa, sannan kuma ga tsananin sanyi a cikin huntu. Muna fuskantar matsaloli da yawa a rayuwar. Karamar ɗiyata Kamar takan tashi da daddare, ta kuka har ta kasa bacci saboda yunwa. Zan iya rayuwa ba tare da abubuwa masu yawa ba. Zan iya rayuwa ba tare da gida ko wasu kayan more rayuwa ba. Amma ina buƙatar 'ya'yana su samu hakan. Ina buƙatar 'ya'yana su samu rayuwa mai. Ba sa fahimtar cewa babu abinci. Iyata na kuka saboda madara. Ta yi ta kuka har sai na samo mata madarai. Ba ni da ikon yi musu abin da mahaifinsu ke musu. Ba zan iya ba. Ba zan iya. Ina sayar da kayan abincin kowane wata don mu rayu. Kai, kamar dai ma mun riga mun mutu. لما تجيني السلة الثانية ايش بحس حالي احنا ما عايشين